Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, da fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau mun zo muku da wata manhaja ta banki, wani sabon banki ne wanda yake da matuƙar amfani da sauƙi wajen aiki. Shi wannan banki ne kamar Ofe da Money Point, banki ne na online, banki ne wanda yake da sauƙi wajen transaction da duk wata harka ta hada kuɗi. Don haka na kawo muku wannan banki domin ku yi rijista da shi. Don haka yanzu ni wakili ne, agent ne na Zitra Microfinance Bank. Kana neman banki mai sauƙi kuma amintacce, zan taimaka maka ka buɗe asusun Zitra Microfinance Bank cikin sauƙi. Yadda ake buɗe asusun Zitra: na farko, ka sauke manhajar Zitra daga Google Play Store. Ka shiga wajen Play Store ɗinka, ka yi shiga a wajen Play Store. Idan ka shiga Play Store, sai ka yi searching Zitra sai ka sa Zitra gashi nan, ka sa Zitra gashi nan. Ni da yake na riga na yi installing ɗinsa. Idan baka installing ba, sai ka danna install. Da yake ni na riga na yi install ɗinsa, gashi nan zai buɗe. Idan ya buɗe, sai ka danna inda an ka sa sign off, gashi nan sign off. Idan ka sa sign off, sai ka sa number wayarka, misali 081 85 42 0963. Nan inda an ka sa referral code, sai ka sa DSU, sai ka sa DSU, sai ka sa Andes, DSU, sai ka sa Andes. Daga nan sai ka kunna wannan. Idan ka kunna shi, sai ka danna continue. Daga nan in ka danna continue, zai kai ka inda za ka sa dukkan wasu abubuwa naka.